don't need rubber the cat and I'm fired as beauty. Nezegida in a deep wet in a deep liner. Wait, I na kukuche wait, I na gadi bilai na se banganesh kai na gizi na dibi se na tamba gida muwaye tire bilai na se akiche me aku ya tache ni na aku ya tache ni na what's happening what wasa aku ya tumuke ido hudu deta chicken kwaya ida nunta se na gadi apela nafsa kira bu chicken aku ya reku Allah se kai mangane kauta ba to wani dutse da ne